Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hadacin yaro kashi na 26 kuma kashi na ƙarshe. Sai dai kafin na ci gaba da labarin nan, ina mai bawa ɗaukacin 'yan wannan cin haƙuri. Bisa ji na shiru da aka yi, hakan ya faru ne bisa 'yar matsala da channel ɗin ta samu. Amma yanzu kuma ya daidaita. Da haka za mu ci gaba da kawo muku labarai kamar yadda aka saba. Kamar yadda na saba, bayan na gama wannan labari mai suna hadacin yaro, insha Allah zan zaƙulo muku wani labari mai daɗin gaske, mu ɗora daga inda muka saba. Bismillahirrahmanirrahim. Hadacin yaro, kashi na 26 kuma kashi na ƙarshe. Ni dai soyayyar Nafisa da Nasir tana matuƙar burge ni, komansa a tare suke. Babu inda ɗaya zai sa ƙafarsa ba tare da ɗayan yasa ba. Sai dai idan makaranta ya tafi, ita kuma sai ta yi ne tana bacci. Idan ya dawo kuma su yi wanka su fita zaga gari. Cikinta sai faman girma yake yi saboda tattali ko lawa da yake samu. Babu wanda ba a nuna a ci wannan cikin. Duk wani abu da ake siya na kayan haihuwa sun riga da sun gama tare da. Dan cikin nata na da watanni 7. Yanzu babu abin da yake ciwo Nafisa tuwa ƙwarya kamar naci da kuma jarabar Nasir. Kullum abin nasa kamar ƙaruwa yake. Yanzu da ta ganshi sai ta ci gaban ta yanke ya faɗi. Kasantuwar salihin cikin ne da ita. Samson baya son a takura mishi ko kaɗan. Wannan dalili ne yasa suka fara samun saɓani da shi. Saboda ko ya yi ƙoƙarin daina takura mata, baya iya dainawa. Watan cikin ta na 8, tsamarsa ta ƙare. Nan fa takura ta uzura. Nan fa ta ƙara uzura mishi a kan tafi gida. Dan Samson ba ta san haihuwa inda ba ta san kowa ba. To da farko ya so ya ƙi yarda, amma daga baya da ta dage sai kawai da ya ga da ta dage tana fama da ciwon mara, yasa shi ma hankalin shi ya fara karkatuwa zuwa gidan. Ai kowa ɓata lokaci suka dara a garin Abuja. Lokacin da suka iso da ruwa ya tsala sosai, na haka dole suka kwana a hotel. Washe gari aka zo har hotel da suke aka kwashe su aka kai su zuwa gida. Lokacin da suka dawo suka tarar da Umma ta dawo. Abin mamaki, har gida ta zo yi musu sanda zuwa. Tana ta yi wa Nafisa nan, tana ta yi wa Nafisa da take zama da ƙyar, haka talika tashi da ƙyar sannu. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye, tana ayyana a ranta. Ba don Ubangiji ya so ta da arziki ba, da baya da za a yi ta gane gaskiya ce, da yana ta raba ɗanta da farin cikinsa. Saboda mugun son zuciyarta da tsabar haukanta na san farin cikin wani fiye da ɗan cikinta da ta haifa. Da yanzu ɗan shegen da Latifa ta haifa, tana ji tana gani za a liƙa wa ɗanta Nasir. Da yanzu ta ja wa ɗanta jarfa ya kwashi ta HIV, ya kuma koka wa matarsa Nafisa da ba da ci ba ta gani ba. To wai ita me yasa da ta ƙi ma Nafisa ne? Babban abin da yake sa ta kuka shine yadda Hajiya Talatu da shaiɗaniyar zuciyarta suka ruɗe ta har ta ba wa boka tsitaka kan ta yi lalata da ita duk cewa tana da aure. Sosai da tana da hakan take kuka sosai, take kuma tubar wa Allah, tana damar abubuwan da ta aikata marasa kyau a baya. Satin su da dawowa wata rana bayan Nasir ya fita, ita kuma Nafisa tana kwance a falo tana sauraron ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Sudan. Tana shan tea saboda har zuwa yanzu shi kaɗai ne take iya sha zauna a cikinta. Mata ta ce ta wani irin ya mutsa sosai, da ya saurin dafa cikinta, tana mai durawa daga saman kujerar take zaune, tana mai kwalawa mai aikin ta kira. Yarinya ta nufo da sauri tana faɗin subhanallahi, an ta me yake damun ki ko dai haihuwar ce ta zo? Shi jaleban ta yi ta saki ko tana mai faɗin wayyo Hajiya, zan mutu, wallahi zan mutu don Allah ya kira min bebi. Tana magana tana wani nishi, yayin da gumi yake ta karyewa daga saman goshinta. Ta matuƙar fita daga hayacinta. Da gudu yarinyar ta jiya ta shige ɗakinta domin ɗauko wayarta. A daidai lokacin kuma Umma ta buɗe ƙofar gidan ta shigo da sallama a bakinta. Ai bata iya amsa sallamar ba, da matsa gabanta da sauri ta riko tana faɗin wayyo ya salam, Nafisa na gwada ce, amma shine ba ku tafi asibiti ba, ina mijin naki yake? Cikin azaba da fitar hayaci ta ce, baya nan ya fita, wayyo Umma zan mutu.
ki taimake ni zan yaki. Tana jin haka, tana salati tana ci labanta, tana keta uban gumi. Cire hijabin da ke jikinta Umma ta yi, ta matsa ta zauna zaman dirshan, ta kamo Nafisa ta kwantar da ita a cikinta, tana mai matsa ta, tana zuba mata sannu. A daidai lokacin kan yaro ya danno kai, kafin wani lokaci kuma gaba ɗaya ya fito suka sauke nauyi ajiyar zuciya tare da Umma, ta miƙe ta shiga ɗakin Nafisa. Cikin sa'a kuwa ta samu sabuwar reza, ta ɗauko ta dawo. A daidai lokacin mahaifar ita ma ta faɗo, ta yanke wa jariri cibi, ta ɗauke ta tashi a towel, sannan ta kwantar da shi akan kujera, ta juya zuwa wurin Nafisa, ita ma ta taimaka mata gyara ta tsaf. Daga gurin suka gyara wurin. Ita dai Hindatu suna tsaka da gyara wajen. Nasir ya sa kai ya shigo cikin gidan. Kukan jariri ne ya fara yi mishi oyoyo. Ya ƙaraso cikin gidan da sauri, ya fara raba idanu. Can ya hango Umma ɗauke da jariri a hannunta. Ya matsa da sauri ya miƙa mata hannu, fuskar shi ɗauke da murmushi na faɗin. Fuskar ta ɗauke da murmushi take faɗin. Na riga ka ganin ango. Na riga ka ganin ango na bai tashi zuwa ba sai da ya hana ni sakat. Na kasa aikata komai. Har sai da ni taso na taho wurin shi. A shi fitowa zai yau ɗin nan. Su masa ya shafa da hannunsa ɗaya wanda yake ɗauke da shi. Da gaske, Mamilan ke ce kika haifa min? Ke ce kika bani wannan kyakkyawar yaro? Wayyo Allah na. Allah na gode maka. Amma me yasa kin san zaki haihu ba za ki faɗa min ba? Da na zauna a gida. Kuma me yasa da kika ji zaki haihu ba ki kira ni ba? Ita dai ba ta ce da shi komai ba. Sai fama aikin murmushi da take sakar mashi. Ta miƙa wa Umma hannu, ya miƙa wa Umma hannu. Ta ɗaga ta. Suka nufi cikin gida. Ta haɗa mata ruwan ɗumi ta zauna. Tana shiga ta ji wata azabar zafin ruwan take ji. Amma haka Umma ta riƙe ta tana faɗin. Daurewa take. Dubanta Umma ta tana faɗin. Kina jin zafin ruwan sosai fiye da misali ko? Ɗaga mata kai tai. Ta yi faman ce zalaɓanta take yi. Hawaye ta yi. Murmushi tana faɗin. Kin ƙaru. Don haka sai an miki ɗinki. Gama mu je asibiti ko kuma wannan kira 'yar uwarki Jamila. Ta zai ta miki ɗinkin a gida. Haka Umma ta riƙa bawa surukar ta kulawa. Sai da ta gyara mai jego tsaf da kyakkyawan ɗanta mai kama da uban shi. Sannan gida ya fara ɗinkewa da mutane saboda har Farfesa Nasir ya gama fesa a duniya cewa an yi mashi haihuwa. Ai kuwa tuni dangi suka cika gida. Hajiyar Nafisa ce kaɗai babu a gidan. Amma kowa ya zo ana tattarkar ɗan gata haihuwar dangi. Wannan ya saki wancan ya shafke. Sai musu ake tafka a tsakaninsu. Wasu na cewa yaron da uban shi yake kama. Yayin da a wani ɓangaren kuma wasu ke cewa ai yaron da uban shi yake kama. Ita kuwa Nafisa suna ɗaki ta da ita da Jamila. Tana yi mata ɗinki. Azaba ta ishe ta bayan an gama. Jamila ta dube ta tana faɗin. Ina tsoron ranar da mijinki zai dawo gare ki. Wallahi ji zaki kamar ana goge miki dutse a wurin. Har sai kin saba sannan a hankali sannan za ki daina jin zafin. Shiru tai tana mai ayyana abubuwa da yawa a cikin zuciyarta. Ita dai babu halin fata. Na kwanciya ta kawai a wajen. Sai da su mama suka gama tarauke da jikansu. Sannan suka kawo mata shi domin ta bashi nono. Da ƙyar take bashi tana rintsa ido. Har wani hawaye take ji na taɓara. Tana tunawa. Wai yau ita ce ɗauke da cikin Nasir da ɗan Nasir wanda ta haifa mashi a cikinta. Ajiyar zuciya take saukewa tana faɗin Allah kenan. Dama haka Allah ya shirya min. Ƙanina shine mijina kuma uban ƴaƴana. Ranar suna yaro ya ci sunan kakansu wato Jafar. Yaro ɗan gatan uban shi. Ji yake kamar ya haɗe shi da danginsa. Haka suka yi ta hotuna. Aka riƙa rabon kayan suna na Jiniyo ɗan Jiniyo. Tun daren suna aka fara rigima da shi. Kan cewa za a tafi da Nafisa gida. A can za ta yi 40. Ai ko ya tubure ya ce shi fa babu inda za a kai mashi matarsa da kuma ɗansa. Har faɗi yake wai ai wannan mugunta ne da kuma zalunci. Matarka ta haihu amma ba za a bar ku raini ɗanku da kanku ba. Salon ma yaron ya taso bai san ka ba.
kamar ba shi ya sha wahalar wajen yin abin ba. Waɗannan kalaman su suka sa Baffa ya ce a kai shi da matar shi. Sai mama ce ta zauna a wurin Nafisa tana kula da ita. Umma kuma kullum sai ta zo ta ga jikinta. Da farko Nasiru ya ki sakin jiki da ita. Ta sha zuwa ta tarar da shi ya goya Junior yana ta zagaya harabar gidan. Yana ganin ta zai ɗaura fuska ta mau ya faɗa zuwa ɗakin shi da kuma ɗan shi. Saboda gani yake kamar wani mugun nufin ne ke kawo ta zuwa gidan. Sosai Nafisa ta yi aiki wajen daidaita tsakanin mijinta da kuma mahaifiyarsa. To shi ma saboda hankali ya fara shigar shi, ya fara gane cewa matsayin uwa na daban yake. Musamman da aka haifa mishi Jafar Junior, yaro ƙarami ɗan kwanaki 30, amma idan bai ga mahaifiyar shi ba, to tabbas ba zai daina kuka ba har sai ya ganta ta bashi nono a cikin bakin shi sannan zai daina kukan. Kwanaki suka yi ta tafiya har Nafisa ta yi 40. Da ƙyar ya bar ta zagaya dangin suka yi musu bankaciya. Su ne har mai balwa dangin Umma, mutane masu kirki kamar ba su ji suke kamar su lashe Nafisa da kuma ɗanta. Duk da saboda Abba suke yi ba don Umma ba. Saboda ita Umma tun da Allah ya taimake ta ɗauko ta taho Abuja, rabanta da zuwa Adamawa har sun mamanta. Sai da Abba yanka mata jan kati sannan ta koma musu da tarin nadama. Nan ne fa su ma suka kawo ta suka rika yi mata care tana kuka. To shi ne dalilin da ya sa ta nutsu kenan, ta yadda kuma yi nufin Allah ne, kuma matar mutum ai kafarin shi. Shi ko baban Umma da ya gaji da irin abubuwan da ta yi, Allah wanda ya rika yi da halinta, ya ce shi dai wannan tarbiyar ba tashi ba ce. Saboda haka ta je ta yi dukkan abin da take ganin daidai ne, duniya ce za ta koya mata hankali. Kwanakin tsoko a mai balwa suka juyo suka dawo Kano. A nan ne fa suka sauka a Rano. Nan ma sun kwana 2 sannan suka dawo garin Abuja. Kwanan su 2 a Abuja suka runguma zuwa ƙasar Rasha. Zuwa yanzu komai ya daidaita tsakanin Umma da Nafisa. Wani irin so take wa Nafisa wanda ba ta san da ta fara yi mata shi ba. Ko da suka koma Rasha, shekararsa 1 da watanni 5 ya gama dukkan abin da ya kashe. Kazantuwar Nasir akwai ƙwala, hakan ya sa ya fito da first class. Aiko mahukuntan makarantar suka rike shi kuma suka ba shi aiki. Hakan ce sa shi ma yanke shawarar nema Nafisa admission, inda ta fara masa tsinta ita ma. A kuma lokacin ne ta samu ciki na 2. Wannan a wurin Umma har ba a magana, kamar ta rufe idan ta da kanta a ƙasar Rasha. Bayan ta kashe wayar ne ta yi kuka ta gode wa Allah da kuma ƙara tubar wa Allah. Yanzu da tuni ta yi wa kanta ta kuma yi wa ɗanta da matarsa asara wacce ba za ta taɓa iya gyarawa ba. Ko da yake ba ta isa ta hana Allah ikon shi ba, kila da tuni ita ta daɗe da tafiya kiyama. Ma sauraro, marubuciya ta ce wai ina labarin Anwar ne. To tun bayan tafiyar Nasir da Nafisa Rasha na farko, komai ya gama rikice mashi. Saboda tashi tsaye da iyayensa suka yi da addu'a da kuma yi mata ruƙiya. Wani malamin ruƙiya suka samu a Kano, wanda da inda mutum yake a duniya zai yi masa, kuma duk taurin kan aljani sai ya bar jikin shi. Shi ne ya zama sillar rabuwar Nafisa da Anwar. Haihata sannan ya sanar da su Anwar shi ne ya dasa ƙiyayyar Nafisa a cikin zuciyar Umma tun tana yar ƙaramarta. Sannan Anwar shi ne yake yi wa Nafisa shigar mutane makusantanta, yana zuwa yana lalata da ita har ma ya kira ta hotel ta ce duk da zuciyarta ba ta so. Ya tabbatar musu ba dan Nasir ya aure ta ba, da ƙudurin aljanin duk wani namiji da Nafisa za ta aura to sai ya kashe shi. Nasir shi ne ya daidai da Nafisa saboda shi ma hatsabibin yaro ne. Shi yasa suke zaune da daɗi ba daɗi. Lokacin da cikin ta ya shiga watannin haihuwa, suka yi ta waya da Umma inda take faɗa mata. Bayan sun gama ne ta kira Nasir ta ce mashi ya kamata Nafisa ta dawo gida ta haihu. Babu kunya babu tsoron Allah ya ce a'a ba za ta dawo ba, shi dai a bar mashi matar shi ya ci gaba da kula da ita. Bata ja ba saboda ta yi alƙawarin
ba za ta ƙara ja da maganar Nasir ba, tunda dai shi dama haka Allah ya halicce shi kafaffen mutum ne. Ita ce ta nemi alfarma Abba ya bar ta tafi ƙasar Rasha. Ba karamin daɗi Nafisa ta ji ba, shi ko goga cewa ai da ta yi zamanta. Murmushi kawai ta yi saboda ta san halin ɗan nata. Kwana 5 da zuwa Rasha, Nafisa ta fara naƙuda. Wannan karan sai da suka dangana da zuwa asibiti, sannan ta haihu, ta haifi 'yarta mace. Ana aka yi suna a Rashan, yarinya ta sunan kishiyar babar Nafisa, wato Zainab. Muna wurin mama har ba a magana. Sai da Nafisa ta yi 40, sannan Umma ta koma, su kuma ma'aurata suka dosa daga inda suka tsaya. Hasim yana da shekara 3, Hasina tana da shekara 1. Rayuwarsu masha Allah sai godiya ga Allah. Da kafa ta ci gaba. Yayansu sun saje da yaran Rashawa suna rayuwarsu cikin farin ciki, so da kuma ƙauna, hadiya tattalin juna a birnin Istanbul. A yanzu haka Alhaji Nasir an zama babban mutum, dan yana da shekara 40 da haihuwa. Hasim yana da shekara 18, ɗansa na fari, wanda shi ne zama babban abokinsa. Ita ko Nafisa, da za mu iya kira da beni ba kya tsufa, idan ka kalle ta za ka ɗauka cewa Nasir ya yi ƙanwa ta 3 da ita. Tammat bihamdillahi ta'ala. Masu sauraro, a daidai nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Harijin Yaro. Wannan ne Abubakar Sadiq na dauke da wani kawo muku shi a wannan channel tamu. Nake cewa mu tara a wani sabon labarin da zai zo. Ina dai mai ƙara baku haƙuri bisa jinkirin da aka samu. Kamar yadda na faɗa muku a farko, hakan ya faru ne sakamakon tangarɗa da channel ɗin tamu ta samu. Amma alhamdulillah yanzu kuma ya daidaita. Na haka za mu ci gaba da kawo muku labarai ba ƙaƙƙautawa. A huta lafiya.